to jama'a assalamu alaikum da farko ne muku barka da zuwa kuma ina da muku barka da sallah musamman waɗanda suka je Abuja wajen taron jam'iyyar mu ta NNPP na ƙasa ga baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma sai kuna sane da wani canje-canjen da aka kawo a cikin wannan jam'iyya. Na farko na logo. Logo yanzu ja ne da fari da ja a tsakiyar wurin shi ne aka sa alamar mutum ilimi. Aka sa littafi, aka sa hula a kan littafi, kuma aka rubuta education for ana sanar Allah da yayin da wannan jama'iyya ta samu wannan ƙasa Najeriya ko ɗan talaka ko ɗan mai kuɗi ko mai sarauta ko wani ɗan kasuwa kai ko me kake yi in Allah ya yarda ɗanka sai ya yi ilimi ya kai ƙorewa. Kuma mun san ilimi da zai yi ba sai ya samu zaman lafiya. Wannan zaman lafiya yana nan a cikin zuciyar mu gabaki ɗaya. Wanda Allah ya yarda za a samu zaman lafiya, ƙaruwar arziki da ilimi da aiki na matasa a wannan jiha ta Kano da ba ƙasa gabaki ɗaya. Saboda lokaci ya kawo nake gode muku Allah ya kai kowa